talakan Najeriya na ma zai sa kansa ne. Salamu alaikum. Yare mu. Ai albashin ka nake so ka fara me za ka yi da albashi? Wata yarinya na gano kuma yarinyar ta mun na yi ba da ta kuma za ka yi wa da ta a cikin ka. Shi ne ka zo baka albashi na ana wannan ko? Yare mu. Saboda yara zamani ba su da hankali dan Allah muna kawo da wannan rayuwa in ka duba a kafiran kasar tamu da yan siyasar kasar tamu da sarakunan kasar tamu mun shiga wani hali sun ƙi su duba su san me muke ciki in ka duba albashin ma da ake mana rayuwar ta tsada amma an ƙara mana iya kuɗin mota muke cinye albashin mu tun daga ina nake towa ƙasa nake